Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A kullum dai ni ne naku Em Abbas mai gabatar da wannan shiri Muleka mu gani. Yau muna tare da babban bakuwar namu wanda kuka dade kuna ta jiranta. To yau Allah ya sake dawo da ita wato Samira S Yawu. Yau za ku ji cikakken tarihin rayuwanta daga bakin nata. To Samira, barka da shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Samira S Yawu, jarumar ku ta masana'antar Kannywood. Ni haifaffiyar 'yar Katsina ce, Banja Local Government. Shekaruna 20 daidai. Ina maɗaukakin musulman duniya gabaki ɗaya fatan alkhairi da masoyana maza da mata. Ina ganin abubuwan da kuke yi a kaina, kuna bibiyata, sannan kuna bibiyan duk wani abu nawa. So ina fa kallo ba wai bana kallo bane. Ina muku fatan alkhairi. Dan Allah a ci gaba da bibiyar mu. Na gode Allah ya saka da alkhairi. To masoyanmu, da fatan dai kun ji daga bakin jaruman naku wato Samira S Yawu. To a kullum dai kar ku manta daga da sunan shirin tamu Muleka mu gani. Dan Allah ku bi mana subscriber ga sunan channel ɗinmu Em Abbas TV. To shikenan Samira, me za ki ce kashe ga masoyanki? Na gode, ni ce taku har kullum Samira S Yawu. Masoyan Samira S Yawu, a nan muka kawo karshen shirin namu, ba don mun gaji ba, sai dai ku tare mu a wata makon in Allah ya kai mu, za ku ji mu da wata sabuwar jaruman ko kuma sabon jarumin insha Allah. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗinmu Em Abbas TV.